وبركاته. wannan ban Allah ya ce yana neman a taimaka masa da addu'a akan matan dan uwansa da aka kashe a tudun Yola kwanaki, a musu addu'a. Mun yi musu addu'a anan, baka zo bane ba, wataƙila ranar. Allah ya fi musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna makomarsu. An gani? Wannan ya ce da Allah zaman tahiyya na farko ita ma sai an yi mata salatin annabi, kwarai kuwa sai an yi mata salatin annabi. Duk zaman gabaki daya sai ka musu salatin annabi, da tahiyya farko da tahiyya ta biyu. Wannan ya ce Allah ya ƙara malar lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce shi ya kasance yana yin azumin litinin da alhamis, kuma ya ga cewa yana da buƙatar ma ya yi siyamu dawo. Siyamu dawo da shi ne afdalus siyam, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Ya sumu yawman, ya yi azumi wata rana kuma ya sha azumi. Ya sumu yawman wa yuftiru yawma. Wannan babu azumin da ya fi shi falala. Kai yau ka huta, gobe ka ɗauka, kai yau ka huta, gobe ka ɗauka. Amma azumi kullum mutum ya ta azumi sunan nafila ne kullum. Manzo Allah ya ce la sama man sama al-abad, ko la sama man sama dahara. Wanda har abada kullum yayi ta yin azumi, wannan ba azumi yayi ba. Ana so ka huta, wa inna li nafsika alayka haqqan. Ranka ma jikinka yana da haƙƙi a kanka. To yace sai ya ji falalar siyamu Dawud, sai ya hada yayi litinin alhamis kuma yayi siyamu Dawud. To wani lokacin siyamu Dawud din yana iya hada masa da har cikin litinin ko alhamis din. To wani lokacin kuma sai ya fado masa yayi talata laraba, a nan siyamu Dawud din yazo. To kuma sai ya zo ga alhamis ta zo masa, yace kuma baya so ya bar azumin alhamis saboda falala. Zaka iya yi, halatta, babu laifi. Kai siyamu Dawuda kuma kai alhamis din, ba haramun kai ba, laifi kai ba, daidai kai, ya halatta kai insha Allah. Zai yi, ya halatta yi, shi ne dai, ba wai a'a in yi alamis kadai zai huta juma'a. To yana so ya alamis, shi kenan zai iya yi alamis din, sai ya huta juma'a, sai kuma ya dauka asabat. Ai ita alamis din yayi ta ne saboda wata falala da take da shi, ya halatta yi. In kuma ya ajiye alhamis din bai yi ba dai, ya samu falalar siyamu Dawud wanda ya fi alhamis da litinin din. Allah ya ba mu dacewa. Akwai bayan Allah malam yace asabat baya iya yi saboda yana zuwa wurin aiki. Yace akwai aikin da yake baya iya asabat. Kenan ko siyamu Dawud ya zo masa asabat to baya iya yi. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara mana imani. Shi kuma wannan cewa wai idan mutum ya zo yin alwala kurin ya zaɓi abin da aka faɗa cikin alƙur'ani ya yi, shi kenan kawai ta yi? A'a, ai Allah ba alƙur'ani kawai ya turo maka ba, ya haɗa maka da sunna. Ya turo maka da alƙur'ani, ya turo maka da mai bayanin alƙur'ani. Wannan mummunan da a wannan ne ta fara shigansa kenan. Sai ka yi alwala irin yadda annabi ya yi. Alƙur'ani ya faɗi abubuwa na dole za a yi, to kuma sunna ta kammala ta faɗi wani abin da alƙur'ani bai faɗa ba. To kuma daman duka guda biyu ake haɗawa, za ka haɗa da na ƙur'ani, ka haɗa da sunna. Idan ka ɗauki na ƙur'ani kawai ba ka haɗa da yadda annabi ya koyar ba, in kai alwala ma ba ta yi ba. Allah ganar da mu. Wannan ya ce mahaifinsa bai da lafiya yanzu haka, yana buƙatar a taimaka masa addu'a, kuma shi kansa ɗin ma yana buƙatar addu'a. Allah ya biya mana baki daya. To Allah ya biya mana bukatun mu dukan mu gaba daya. Allah ya biya mana dukan mu gaba daya. Wai me hukuncin wanda yana tsakiyar sallah sai ya fara kokonto
wai ya ma yi kabbar harama ko bai ba, baka zuwa ko kuma baka zo ba karatun baya. Mun yi karatu akan wannan. Ai tunda ka fara baka yi cewa baka yi ba, zancen ka ya kare, kawai ka kabbar harama. Yawwa, ka kabbar harama, ka sake sabuwar kabbar harama kurin. In ma liman kake bi fita sai ka dada kabbara kai sabuwa. In kai ɗaya ne sake kabbara, shikenan ka kori shakka. Allah gana da mu. Tambaya ta ƙarshe wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya, wai mace ce da mijinta suna zaman aure sai mijin ya aikata wani laifi, hukuma ta kama shi, aka je aka rufe shi, ba a san ranar dawowarsa ba, a taƙaice ma dai ba a san labarinsa ba. To wai yanzu ta gaji da zama, za ta iya koma gidan iyayenta ta ci gaba da zama a gidan iyayenta, ko dai ta ci gaba da zama a gidansa dai. A'a, idan ta yi zama ta gaji, za ta iya komawa gidan iyayenta. Shi ma dai zaman auren take yi tunda ba ta sake sabon aure ba. Yanzu zai zama dole ta zauna a gidan mijinta ne idan mijin yana nan, tunda baya nan ta gaji da zama ga iyayenta nan kuma akwai larura, sai ta koma gidan iyayenta, ba laifi ba ne. Sai kuma ya daɗa cewa sannan kuma idan ta koma gidan iyayen nata bayan tsawon lokaci ta ga mijin nan bai dawo ba, to za ta iya sake sabon aure ko yaya? Kwarai, ai babu tilas. Tunda larura ta gindaya masa kuma an jira shi wani tsawon lokaci bai zo ba, kuma ma wannan mata ce ba a ma san inda yake ba labarinsa. Akwai larurorin da suke samun mutum aje a ɓoye shi a wani wurin da bai da galifu, ba ma a san inda yake ba za ma a ji labarinsa ba, ko su kashe shi ma ba a sani ba, ko ya mutu ma ba a sani ba. To wannan zaki je wurin alƙali, irin wannan alƙali ne ake zuwa yake hukunci, ba malami mai wa'azi a masallaci ba. Dan alƙali shine yake da ƙarfin da zai iya kashe aure ya ɗora wani. Da haka sai a je a wa alƙali bayani, su sun san sharuɗa da dokoki da ƙa'idoji da suke shimfiɗawa kafin su kashe wani aure su ƙulla wani. Da haka in yayi bincike ya ga yanayin abin yake, to shine zai iya cewa ya kashe aurenki ga takarda, duk wanda zai je ƙara aurenki to shikenan ga takarda nan shaidar, ko da wancan mijin bai sake ki ba to alƙali ya sake ki. To kuma inda ya dawo, wannan aure dai naki yana nan, ko da ya dawo, tunda dai alƙali yana da wannan ikon a shari'a, shikenan. In kin ga dama za ki koma, to kin dai sabon aure. In za ki rabu da wancan ɗin ki koma gurin wancan, to amma ki ci gaba da zama wajen na biyun shi ya fi, inda shi ba wani laifi ya yi ba, shi kuma ya je ya rungumi ƙaddarar da ta same shi, ga ɗauri a kurkuku ga rashin mata, duka dai shi ya jawo. To irin wannan yana faruwa. Akwai wata tambaya da aka yi min ta zalunci akan wannan, ku ji abin da ya faru, saboda ku kiyaye kuma ku kula da irin wannan, kar ku bari ku yi shi a gidajenku, kuma kar ku bari a yi muku irin wannan wulaƙanci. Mutum ne ya zo neman yarinya bai samu ya aure ta ba, aka samu rashin jituwa da iyayenta, uwarta ta hana a yi auren. Ya ji haushi ya tafi garantoyinsa da rayuwarsa. Yarinya dai Allah ya kaddara dai bata yi aure ba, sai ya sake dawowa, ya ce shi fa yana son sai ya aure ta. Shi ne ya bi duk hanyoyin da zai bi, ya sa aka je aka ba wa uwar haƙuri cewa tun da dai gashi yarinya bata yi aure ba kuma yana son ta. Ita kuma yarinya ce tunda uwarta ba ta so, ita ma ba za ta bi shi ba, kuma dama ba wani son ta take ba. Aka ce ki haƙuri ki aure shi kawai. Kun san ana irin wannan aure, a ce ya haƙuri ki je ki aura. Ita ma uwar ta ce to a je a yi. Ashe ba ya zo ne da niyyar ya aure ta saboda Allah ba ne, ya zo da niyyar ya wulaƙanta ta ne. Sai ya ce daman ya yi alwashin sai ya aure ta. Ya yi alwashin sai ya aure ta ko uwarta ba ta so. Dama ya faɗi wannan, kuma yau gashi ya aure ta. Abun mamaki malam, auren da aka yi
bai zo fa iganta ba, bata gan shi ba, yana wata ƙasa ita ma tana wata ƙasa. Sai da ya sa tunda yana da kuɗi ya sa aka ɗaura auren. Bai zo ba, yaushe zai zo yaushe zai zo yaushe zai zo, bai zo ba, ana ta jira bai zo ba. In ta yi magana sai ya ce ki jira. Yarinya ta ɗebi shekaru ba miji, bata gan shi ba, bai zo ba. Iyaye kuma aka yi ta haƙuri, zai zo zai zo. Ta ɗau shekarun da yawa fa. Shi kuma can ya je ya yi aurensa a can. In an yi magana, ina zuwa fa, zan zo. Ashe wai ya yi wannan ne da niyyar ya azabtar da ita. Ya aure ta, ya riƙe ismar igiyar auren, ya hana wani ya aure ta. Sai ya ce mata ba gashi yanzu kin zama matata wani aure ki. Sai ce kuma bata isa ba ma ya zo mata, kuma aure nasa ne. Yace kuma in kin isa ki je ki wani auren a gani. Ta ɗebi shekaru, abu ya gagara. Ta turo mana fatawa, ita ta ce gaskiya ba za ta iya haƙura ba. Shekarun da yawa, har ta fara tsufa. Wallahi malam. Ta ce wannan wani irin aure ne? Iyaye kuma ai haƙuri ai haƙuri. Kun san iyaye, wannan maganar ai haƙurin nan yana da iyaka. Ba komai ne ake haƙuri ba. Ta yi mana tambaya, muka ce ki je ki samu duk alƙalin da kike da shi a inda kike ki ce ga abin da ya faru. In Allah ya sa da inda alƙalin shari'a ne zai kashe wannan auren ya baki damar aure. Haka kashe auren, haka ba ta takarda ta je ce aure. Tana yin aure sai ya bugo ya ce kin yi aure kan aure. Kuma yana threatening, yana tsoratar da mijin da ya aure ta cewa zai ga tashin hankali ya auren masa mata. To shine aka bugo mu ana fatawa. Nace idan barin wuta yake a bakinsa, wuta ya zo yayi. Nace shi mijin na biyu ya zo ya shirya ko yaƙi su buga yaƙi da shi. Matarsa ta halal ne, azzalimi macuci. Bai da ranar dawowa, bai fa taɓa ma haɗuwa da ita ba. Shine wai sai ya ce to ai ma ta je ta yi aure ma bata, idan ana yin auren wata biyu ne, ana sake auren wata biyu kai ta yi aurenta. To wai sai ce ai ko idda ma bata yi ba. To wace idda za ta yi ita da bata taba haduwa da namijin ba? Ai Qur'ani ya ce idan ba a haɗu ba babu wani idda. A ranar ma za ta yi ɗaura aurenta. To ai babu wata alaka. To irin wannan zaluncin malam da shi da makamancinsa yana faruwa, wallahi malam suna nan barkace. Mutum kudin sai ya zo aura masa yarinya budurwa, pop, ya tafi Ingila aiki, ya tafi Canada aiki, ya tafi America aiki, ya tafi kaza makaranta, wani digiri ya tafi, yana yin auren fari wata 3 ya tafi digiri. Yaushe zaka dawo ba kudin tikiti duk shekara? Sai ya shekara 4 a ajiye yarinya budurwa shekara 4 tana zaune, wanda gejin mace a shari'a da za ta zauna tana jiran mijinta bai zo ba shine wata 4, ba shekara 4 ba. Amma a ajiye 'ya'yan mutane a ce ai mijin yana karatu, sai kun samu dama ku ta zagin mata ku ce ba su da haƙuri. Wallahi tallahi akwai matar da ta bugo mun wace yau shekarar ta 20 tsakaninta da miji. Na ce yana ina? Ta ce wallahi yana ƙasa kaza. Yana bugo waya muna gaisa, zai zo yau shekara 20, duk kullun alƙawari yake sawa, shekara 20. Ta ce malam ni abin ma ya ishe ni, na gaji 'ya'yanmu har mun aurar da su har. Ta ce abin ya gagara. Ta ce malam wannan auren akwai shi kuwa? Da ke ki je alƙali ya kashe auren nan. Kuma kullum aka yi magana zai zo. A can kuma ya yi aure ya tara family. Haka suke wannan rashin imanin. Wani nan fa zai zo ya auri mace ya ajiye ta a Kano, kudu sai ya tafi Kamaru ya je zara. Wallahi shi shekara 5 bai zo ba. Na rantse da Allah duk uban da ya bari aka yi masa wannan wulakancin ya cuci yarsa. Kuma ba addini kai ba, ba shari'a kai ba. Shekara 5
wata ta bugo waya ta ce yau mijinta tsakaninta da shi yana Ingila shekararsa 7, ta ce malam kuɗi yake samu hede ta turo ana sai mai gidaje, daidai da rana ɗaya mata biza ya kai ta je ta wata ɗaya bai taɓa yi ba, kuma ya zo ma bai zo ba. Ta ce kuɗin abinci dai yana turowa, shekara 7 baiwar Allah tana zaune. Ta ce tun farkon aurensu duka ko shekara ɗaya ba su yi ba da aure. Ana nan wai iyayen suna cewa wai sai dai ta yi haƙuri. Wannan ba daidai ba ne. To ku gyara wannan abun, kuskure ne, ɓarna ce. Duk wanda ya san zai tafi makaranta kuma zai je ya daɗe ya haƙura da auren sai ya dawo daga makarantar. Yanzu jiya ɗin nan aka yi min fatawa, jiya ewar haka bayan isha'i. Shi kuma wannan shi ma auren ya yi, da ya yi auren wai sai ya tafi wata ƙasa, sai ya batta a hannun ƙanin babansa. Kaga ai ubanta ne, shi yake cefa ne, yana turo mai kuɗi yana komai da sauransu. Kurin ƙanin baban nan nasa kawai ya mai da ita matarsa. Jiya wallahi malam, matar ce ta rubuto kuma ta ce ciki ya girma him, gashi ya bugo waya ba a gaya mai ba kuma zai taho, wai yanzu ya za a yi da wannan cikin. Na ce sai ku zo, in ya zo ya ɗauko wuka, shi ma ƙanin baban ya ɗauko wuka a ga yadda za a raba ɗan gida biyu. Shi mutumin banza, ƙanin baban naki ma mutumin banza. Wallahi ba a gaya masa ba. Ta ce ƙanin babansa ne mata ciki, kuma ciki ya yi girman da ba za a abin nan ba. Ina jin yana sauka a garin ma za ta haihu, kuma ya tafi ya bata ba ciki ba komai, kuma ba a gaya masa. Kuma wai ƙanin baba ga kuɗin cefane da yake bashi, ga ta'adi da yake masa, yi ƙanin uba. To suna nan barkace maciya amana da barna irin wannan, mutane marasa tsoron Allah, mazinata. Wani ma matar ɗansa ma yayi wa ciki, matar ɗansa a wani ƙauye a nan garin, shi ma nan fatawa aka kama nan gurin. Wai ya za a yi da wannan uban? Shi ba abin arba shi da duka ba, shi kuma yaron cirani ya tafi ya bar matar. Hankalinsa a kwance, ya tafi cirani ya bar matarsa a gidan ubansa. Kurin uban sai ya ƙara yawan mata. Kai wani abu sai garin nan malam. Yaya aka yi yaro ya dawo ya tarar da abin da bai bari ba, ya je ya samu uban, ya ce yanzu baba abin da za ka yi min kenan. Ya nuna shi, ce baba abin da za ka yi min kenan, ma ka ci amanata. Ya ce daga yau ka daina gani na har abada. Wallahi yaron ya falla ya tafi, har yau duniya ba a san inda yake ba. Kashe kansa yayi, wani guri ya tafi, kuma bai ce ya sake matar ba, bai ce kaza ba. To shine mu kuma ake mana fata, wai yanzu ya za a yi da auren nan. Ya yi zuciya kawai, ya kalli uban ya ce abin da za ka min kenan. Ya ce ka ci amanata. Tun da ya fita ba a san inda yake ba, ba waya ba labari. Yarinya kuma tana zaune ga ciki. Ku gyara, inda hali a daina tafiya a bar yarinya mata aure ba miji, inda hali. In ku ba haka ba, ku batta a gidan ubanta, ya rinka turo abincin tana gidan ubanta. Kai shi ma akwai cutarwa. subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.